Kyakkyawan yanayi da fatan inganta tattalin arziki ya sanya mai girma shugaban karamar hukumar Warji Alhaji Muhammad Shaibu dan malikin Warji da mai girma hakimin Warji Alhaji Ibrahim Sama'ila da dagacin Dagu Malam Isyaku Saba Ahmad da shugaban kwamitin kirkiro da kasuwar Dagu Alhaji Abdullahi Mai Samari Dagu. A madadin kwamishinan ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar Bauchi, Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki suke farin cikin gayyatar daukacin 'yan kasuwa manya da ƙanana na ciki da wajen karamar hukumar Warji har ma da jihohi makwabta zuwa wajen gagarumin bikin bude sabuwar kasuwar garin Dagu. Hakika wannan tarihi na kokarin inganta tattalin arzikin al'ummar yankin Dagu karamar hukumar Warji da jihar Bauchi da ƙasa baki ɗaya ya dace da yanayin da ake tunkara a halin yanzu. Wannan gagarumin taron bude sabuwar kasuwar Dagu zai gudana a ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 da misalin karfe 11 na safe. Kasuwar da za ta rinka ci ne a ranakun Juma'a inda ake gayyatar masu sayar da kayan amfanin gona, dabbobi, kayan lambu da masu sai da yadi da 'yan koli da dai sauransu da su ba da gudunmawarsu wajen haɓakar wannan kasuwa. Allah ya ba da ikon zuwa a iso lafiya. Sanarwa daga kwamitin kirkiro kasuwar ta Dagu a ƙaramar hukumar Warji.